Hello, baby. Ya ne? Ya kake? Ya an kira. Ya kowa da fara ka. Lafiya. Kamar ya an baka waya, ka sai an waya na da kace. Ban gane an bada waya ba. Nabi kana zaune a nan? Wannan da bayan mu ba ta kwashe mu waya da jakana? Dan da bayan mu ba ce. Ya kwashe mu waya da jakana. Ai na ne wannan. Sai nake magana da kai ni ma wannan layin. Kwanta hankali kuma ni kika ta hankali. Sai ya ba ta da hankali ya ba kusan. Ba yanzu kika dokon bai na magana da kai. Ina magana da kai ke ne yace in bashi waya. Nace ba zan bashi ba ya ciro min wuka na tsorata. Ya ciro min wuka. Eh wallahi bai. Kai inna lillahi wa inna ilaihi ba kuka masoyiyata ba kuka raina. Ba kuka rabin raina. Shi bai san ke budurwa ke bai faɗa mai ba. Ina son wani faɗa mishi ya ciro min wuka. Mu je shege wanda dan da wannan wani ne yana budurwa wannan yana kakkarya miki shi a wannan garin. La ilaha illallah Muhammad. Wannan ne ko za ka ɗauka? Kai ka kwatan mata ne. Wannan shine wanda ya kwace miki. Baby ka dake shi. Ka dake shi. Ke shi duka irin wannan ba mun dake shi ba. Kamar ba ki da hankali. Kamar ya. Dan za ka kwatan mana ba wani shi. Ya? Zo mu je yaki. Wuce. Kai ne dan wala wuce. Mun gane mu je ba baby ba abin da ya kwacin waya da taka baka bisko baki da hankali baki da kai biki gane ba biki gane ta hannuna ba cikin riga haka me kai haka shi nake zagi ta cikin haka uwa ka nake zagi Allah baby ba ni ba kai na rabu da kai ba ni ba zan iya da wannan walakanci ba ya kai mutum yanzu ke ne kwayan ka ta kwato ya ka ce wani ka sa hannu ka zage shi ta ina ka ce ke baby ni dai ba ni ba kai ba ni ba ki da hankali wallahi yarinyar nan ba ta ni yanzu na iya da ke da wuka ke san mai magana